A 2017 Prince Abba Piano featuring Boy Ohaga Tsuntuwar soyayya na yau tsuntuwar soyayya na yau tsuntuwar soyayya na wata 'yar fara yarinya wata ran juma'a ce da safe ina cin abinci cikin ɗakina na shirya zan je ofis studio wajen aikina yaro na rufa'i yayo waya a gare na ta jirana da zuwa na ga 'yan mata guda biyu sun ka kira sunana suka ce gayyata ta biki suka zo mini aure ne a Kaduna suka bani kuɗin ɗaukana suka tafi makai ban kwana ku ji farkon labarina sai ku biyo ni mu je dangina na je Kaduna gida na biki ango da amarya zaune jama'a suna sauraro na ni ko ina waka ne wata kyakkyawar yarinya ce ta fito tana liki ne kallanta nake ina mamakin kyanta kamar an yi zane sai ta zo ta tsaya gefe na tana tambayar lamba na yayin da nake waka na jama'a na sauraro na boye haga yana gefe na nace ya bata dukan lamba na bayan dawowa na Kaduna aka kira nan bana da ɗagawa sai na ji murya mai sanyi a cikin kunne na take sai ta kira sunana da tambayar gajiyar aikina sai na cewa ke magana ta ce wadda kun ka haɗu a Kaduna take mun kai yau gaisawa a zantukanta akwai so ƙauna ta ce sau take mahaɗuwa domin ko tana da batu a takaice soyayya ce ta saka take nema na take nema na take nema na haɗuwar da muka yi da ita ranar na gigita domin tsananin kyanta da na ganta aina ɗi mauta ba shiri zuciya ta nan take ta aminta da batunta na yarda ina santa sai ta kai ni ga abanta babanta ya karɓe ni ya aminta na aure ta soyayya soyayya na yau tsuntuwar soyayya soyayya wata 'yar fara yarinya Ohaga na 'yan mata to ai abin mamaki so ya haɗu kaman a taki wasu gane fari da baki an yi sun ta soyayya ai sai a daki sabon lalle ne an ka saki an fara daga yin dariya soyayya ne mallan gangariya so ake ta yi ba fariya kawai sai ji ne an shafa fatiya na yau tsuntuwar soyayya soyayya na wata 'yar fara yarinya soyayya soyayya na yau tsuntuwar soyayya